zunubi duk iya girman zunubin ga abin da mutum zai faɗa kuma ga abin da mutum zai aikata. Idan ya aikata Allah maɗaukakin sarki zai goge wannan zunubin ya zama mutum kamar bai taɓa yi ba. Saboda Allah maɗaukakin sarki mafi girman abin da ya fi so tare da bawa shine bawa ya kuskure ya saba ma Allah ya fito ya ikirari ya ce ya Ubangiji na saba maka ya Allah kai ke gafarta zunubai ya Allah ina neman gafaranka. Duk lokacin da mutum ya zunubi ya ce astaghfirullah al'azim malladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da zunubin mutum ya kai yawan kumfan teku ne Allah zai goge su, zai share, zai koma bashi da komi na zunubi a tare da shi. Wani sahabi ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah ina aikata zunubi, idan na aikata zunubi sai in ji abin ya dame ni, idan ya dame ni sai in nemi gafaran Allah da niyyar ba zan ƙara aikatawa ba. Ya ce bayan na dawo wani lokaci sai shaidan ya ƙara ɗiba na sai in ƙara aikata wannan aikin. Shin Allah maɗaukakin sarki zai yafe mu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ba zai gaji da ansan tuban ku ba matukan ba ku gaji da neman gafaransa ba. Wata rana sayyidina Abubakar Allah ya ƙara masa yadda ya baro gida yana tafi sai ya ga Huzaifa ɗan Yaman Allah ya ƙara masa yadda yana kuka. Ya ce mai me ke faruwa? Ya ce ina jin kaman na yi munafunci. Ya ce me yasa? Ya ce saboda idan ina gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana faɗan abu sai in ji zuciyana ta ɗauki zafi ta ɗauki ɗumi sai in ji wani imani ya same ni. Ya ce amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ina barin inda yake na koma gida kawai sai in sallace. Sai sayyidina Abubakar ya ce to ai ni ma haka nake. Sai suka ce mu dunguma mu je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai mu nemi fatawa. Suka kama hanya suka dunguma suka tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi mashi bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai dama dole haka za ku kasance. Idan kuka dawwama akan halin da kuke ciki lokacin da kuke gabana to ai mala'iku ma sai su dinga sakowa suna musafaha da ku to kun daina zunubi kun zama irin su. Kun zama iri ɗaya kenan za ku koma kuna musafaha ne. Ya ce haka rayuwa take. Wata rana kai sanyi wata rana a ɗago ka, wata rana kai sanyi wata rana a ɗago ka. Abinda ba a so shine ka sallace gaba ɗaya kawai kai gaba ɗaya imaninka baya samun caji ba a samun ɗaga shi. Don haka mu gane cewa Allah maɗaukakin sarki yana da yalwan falala yana da yalwan rahama yana son bayi su zunubi su nemi gafaransa domin Allah maɗaukakin sarki ya yafe musu. Wani sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa inda a ce ba kwa zunubi kuna neman gafaran Allah to da Allah maɗaukakin sarki ya hallaka ku gaba ɗaya ya kawo wasu mutanen da za su dinga yin zunubi suna neman gafaran Allah subhanahu wataala. Shi Allah abin da baya so shine baya son mutanen da ba sa neman gafara. Inna Allah yuhibbul tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Wama kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Allah ya ce Allah ba zai taba azabtar da su ba matukan manzon Allah yana cikin su. Kuma Allah ba zai taba azabtar da su ba matukan suna yin istighfari. Dan haka istighfari mu sani yana da alkhairai masu yawa, hanya ne wanda ake samun arziki da shi. Allah ya ce wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Da haka istighfari ba karamin abu bane, ana samun gafaran Allah subhanahu wata'ala ta hanyar istighfari. Dan haka jama'a mu je mu dinga neman gafaran Allah subhanahu wata'ala. Shi kuma istighfari ba sai kai zunubi ba, ko ba kai zunubi ba yana idan ba kai zunubi ba kai yana sa arziki. Idan baka haihu ba in kai istighfari Allah zai baka arziki, zai baka haihuwa. Idan kana noma ne Allah zai ƙara ma amfanin gonanka albarka, rayuwanka ma za ta yi albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake son ya ga littafin shi ranar alkiyama kuma littafin ya burge shi sai annabi ya ce yawaita istighfari a cikinsa. Dan haka jama'a mu dinga yin istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shi zunubin sa da ya mayi Allah ya yafe mashi, wanda ma zai yi a gaba duk da ba zai yin ba Allah ya yafe masa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina neman gafaran Allah a rana sama da su 70.
a wata ruwayan annabi kuma yace ina neman gafaran Allah a rana su 100. Idan annabi zai yi istighfari 100 zai yi istighfari 70 a yini, to ni mene nake jira da bazan yi istighfari su 1000 ba? Da aka jama'a mu yi kokari mu dinga neman gafaran Allah subhanahu wataala domin Allah madaukakin sarki ya fi mana kurakuran mu waɗanda muka sani da wanda bamu sani ba. Ma min abdin, annabi sallallahu alaihi wasallam yace babu wani bawa yuznibu dhanban, wanda zai yi wani zunubi fa yuhsinu tuhura, ya kyautata alulansa, ya kyautata tsarki, summa yaqumu sannan ya miƙe fa yusalli raka'ataini, sai ya sallar raka'a 2 nafila. Mutum ya aikata aikin zunubi sai ya je alula, idan ya alula sai ya zo ya sallar nafila raka'a 2 ba na farilla ba, summa yastaghfirullah, sannan ya nemi gafaran Allah, illa ghafarallahu lahu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce face Allah madaukakin sarki ya gafarta masa. Ya aikata zunubi, duk girman zunubin sai ya sallar nafila raka'a 2, idan ya sallar nafila raka'a 2 ya gama sai ya daga hannu ya ce ya ubangiji na aikata zunubi, ya Allah kai ne mai gafarta zunubai gaba ɗaya, ya Allah babu wanda za a nemi gafaransa sai kai, ya Allah gani gare ka, ya Allah ina neman gafaranka, ya Allah ka gafarta mu. Allah zai ce ji ka an yafe maka. Shi fa lokacin da bawa yi zunubi ya nemi gafaran Allah, Allah har farin ciki yake, yana jin daɗi ma bawan yayi zunubi kuma ya tuna yana da ubangiji ya nemi gafara. Na'am. Shi kamar idan ka aikata wani abu, Eh, ka zo gurin Allah kana neman gafara. ba sai lallai da larabci ba ko da Ai Allah shi ya baka Hausa, da Hausa za ka yi abinka. Ai Hausan Allah madaukakin sarki ya halicci mutum ya yi shi Bahaushe, don haka duk wani abu da mutum ke nema da Hausa zai yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda yana son ya nuna girman yanda Allah madaukakin sarki yake son mutum ya zunubi ya nemi gafaran Allah, annabi yake ba da labarin wani mutum ya je tsakiyan daji kuma wajen babu bishiya, irin falalan sahara din nan, yana tafa da raƙumin shi da abincin shi akai da abin shan shi akai, komai na shi yana kai na guzuri. Yanzu misali a ce zaka je Maiduguri, ka baro Lagos kana zuwa Zaria, daga nan zuwa Maiduguri duka falalan hanya ne kawai, daga nan zuwa Lagos falalan hanya ne, kana daidai nan daga ɗan tsayawa kawai raƙumi ta kucce ta ƙara gaba ta bakka, kai kaɗai a tsakiyar daji, ba ruwan sha, ba gida gaba ba gida baya. Yanzu me zaka jira? Kawai mutuwa kawai zaka jira, saboda ai a kafa ba za ka iya zuwa Lagos ba, kuma kai ba za ka iya koma Maidugurin ba. A ƙarke bawan Allah nan ya samu wuri kawai ya kwanta, yana jiran mutuwa kawai ta zo ta ɗauke shi. Shi ya yanke tsammani gabaki ɗaya kawai zai mutu. Kawai yana farkawa kawai sai ya ga raƙuman nan a kusa da shi ta dawo, saboda tsaban farin ciki jin daɗi ta dawo. Ya ce ya Allah kai bawa na ne, ni ne ubangijinka. Wai yana son ya ce ne ya ubangiji kai ne ubangiji na, ni bawanka ne, sai bakin shi ya kucce. Annabi ya ce yayi kuskure ne saboda tsaban farin ciki. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana farin ciki a lokacin da bawan shi ya tuba zuwa gare shi sama da yadda mutumin nan ya farin ciki a lokacin da dabban shi ta dawo mashi. Zaka iya misalta irin farin cikin da bawan yayi lokacin da wannan dabban ta dawo? To Allah madaukakin sarki yana farin ciki sama da wannan. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya faɗa mana inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Mu dinga neman gafaran Allah, mu dinga istighfari, muna neman gafaran Allah subhanahu wataala, mu yi sallah, mu nemi gafaran Allah. Yanzu ko haka nan kawai in zauna kawai in nafila raka'a 2 in ce ya ubangiji duk wani zunubi da nayi, ya Allah, da wanda nayi da ganganci, da wanda nayi bisa kuskure, da wanda na sani, da wanda ban sani ba, ya Allah kai ne ubangiji, ya Allah nayi wannan sallan nafila raka'a 2, ya Allah ina roƙonka ka yafe min. Sai Allah ya yafe maka. Wannan abu ne wanda yake Allah madaukakin sarki yana son bawan da yake zunubin yana neman gafaran Allah. Mu ko yanzu fa zama muke da zunubin a jikinmu, kullun ƙara kiɓa mu kanmu ita muke yi. Shi yasa ita illan zunubi, daga cikin illan zunubi tana jin talauci. Tana jin talauci. Inda yanzu zaka lizumci istighfari, shi yasa istighfari ke kawo arziki. Zunubi tana sa talauci, shi kuma istighfari yana kawo arziki. To wani zai iya cewa to ai ga masu arziki nan da yawa suna saban Allah, shi kuma wannan talala ne na Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah ya ce wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khayran li anfusihim innama numli lahum liyazdadu isma. Allah ya ce waɗanda suka kafirce kasi tunanin jinkirin da muke masa alkhairi ne a gare su.
Allah ya ce muna masa jinkiri ne saboda su ƙara yawan zunubi, don haka wannan jinkirin babu alkhairi a cikin shi, tsantsan sharri ne kawai a ciki. Inna Allah la yumli lil zalimi, lalle Allah yana ma azzalimi ta lalaku, fa iza akhazahu, idan Allah ya kama shi lam yuflithu, babu wanda zai kubutar da shi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Da haka ƴan uwana mu yi kokari mu dinga neman gafaran Allah subhanahu wataala. Istighfarin nan kana tafi a hanya za ka yi abinka, kana kwance za ka yi abinka kafin ka kwanta bacci, a maimakon ka je ka kunna waya kana sauraron wasu abubuwa da ba za su yi maka amfani ba, ko kana kallace marasa amfani ma da kuɗinka, datanka na tafiya a iska, gumma kai amfani da wannan daman ka yi istighfari. Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Du'a'u tsardi shaytani wa wasawisihi, addu'an koran shaiɗan da waswasinsa. Shaiɗan sai ya zo ya ta sa maka waswasi a cikin zuciyanka. To idan kana son ka kori shaiɗan gaba ɗaya faufau ba ka ba shi, akwai wasu abubuwa da ake yi, in kana yin su shaiɗan ba zai dinga zuwa inda kake ba, ka huta da sharrin shaiɗan kenan gaba ɗaya a rayuwanka. Na farko, al-isti'azatu billahi min, neman tsarin Allah subhanahu wata'ala daga shaiɗan. Shine mutum da zaran kaga wani yanayi sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to zai kauce. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga wani mutum ya fushi, Annabi ya ce na san abin da idan wancan mutumin ya faɗa zai daina wancan fushin. Wani sahabi ya ce menene? Ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allah zai nisanta shi daga wannan fushin. Kuma yana faɗi shikenan abin ya wuce. Shi yasa duk lokacin da kai fushi ka nemi tsarin Allah subhanahu wata'ala daga shaidan ne, za ka ga ka koma daidai idan ka nemi tsarin Allah subhanahu wata'ala daga shaidan. Abu na biyu, al'adhan, kiran sallah. A duk lokacin da ladan ya ce Allahu akbar Allahu akbar, to shaidan zai kama hanya ya gudu, ba zai taɓa matsowa inda wajen da ake kiran sallah ba. Shi ka'idan shaidan da zaran an fara kiran sallah an kiɗima shi, zai koma can bayan gari inda babu masallaci, ba a kiran sallah kwata-kwata, sai je can, sai an idar da kiran sallah an zo masallaci an shiga za a fara iqama, sai ya ƙara guduwa, ana tsaye da sallah shikenan kawai sai ya sake dawowa, sai ya zo ya dinga jefa ma mutane wasu wasi a cikin mene, a cikin ainihin zuciyarsu. To kiran sallah yana koran shedan. Shi yasa waɗanda suke yin ruƙuya wani lokacin za ga idan an zo kafin a fara ruƙuya sai ga suna kiran sallah, saboda mene, idan da shedani a wurin za ga ya kauce ya baggo. Abu na uku, al-adhkar, zikiri. Kowane irin nau'in zikiri yana koran shedan daga waje, wa qira'atul qur'ani, da kuma karatun alqur'ani. To da malam ya kawo wannan ya sauke namba, mu duba namban da ya sauke. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taj'alu buyutakum maqabira, kada ku mai da gidajenku su koma makabarta. Me Annabi yake nufi da kada ku mai da gidajenku su koma makabarta? Yana nufin idan kun zo gidajenku ku dinga karanta alqur'ani a cikin gidajenku. Inna shaytana yanfiru min albayti alladhi tuqra'u fihi suratul baqara, domin shi shedan yana guduwa daga gidan da ake karanta suratul baqara. Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisin. Wa mimma yaqridu shaytan, daga cikin abin da ke koran shedan, inji malam, azkarus sabah wal masa, akwai zikirin safiya da maraice. Kuna ji waɗancan yaran suna ɗaga mana murya, kuma muna rakudin yana shiga, ba za ku iya musu magana ba. Azkarus sabah wal masa, zikirin safiya da maraice, yana daga cikin abin da ke koran shedan daga